Biyo baitin karara kana tabarna babu gyara akan ka baiti na rera ba ka dubawa kasara gatarin ka ba zai kida kusa ba ka ci ka sha ka butulce dole ne kai na ya kwance shekarau zan ma kwatance kai kace shi kai nuwa ce baka san zance da warwara ba to shu'ara'i na nan na jiran ka ta yi bayani kan irinka ka ɓace domin halinka ka hutu za ka ci ƙwalƙobanka tun da ba rigima da ke gudu ba yau kai kace kai jami'a ne tun anan kai jahili ne kana da vice chancellor ne ka hutu ko ka haukace ne yaya baka samu chancellor ba jami'a duka masu yinta masu iko ne akanta ba a yi sai an karanta ko ni da santa nake bajinta ban ce a kira ni jami'a ba ni ne a roots kuma na yi mantik ko riyad na kwana funduk ba ni tsoron dukka zindik ba batun harbi da bunduk amma ba a kai ni baitika ba raran ka hutu mahaukaci ne masu jinsa kwa jahilai ne yana kiran su ga hallaka ne ya za ka bi shi ka je ka ƙone ba ka sha romu a duniya ba zan rufe baitin karara tun da ka sa na yi kara ka yi barna sai na gyara ba ka cizawa ka hura hauren ka ba zai ki girgida ba zan biyo baitin bahari ka ji oga masu kuri na tuno maganar sadauri ya ce idan ya karɓi tsari babu wanda ba zai ci taliya ba to kaga me yayi banda ƙarya tunda ce uku ya buwaya kuka ƙasa yara da manya inda bahari yana da kunya bai kyautu ya sake kuwa ba ina gaya muku ya yi sata na tabbata ku hada da maita gashi karya ya yi tilinta ko a mulki ya yi huta bai san daraja ta dan adam ba dan shi ya ce a kashe mutane akan akwati mutum biri ne ko kwa 'ya'yan karnuka ne in mutum mai tausayi ne bai kyautu da wangazantuka ba bahari girman kai gare shi ka je ka nemi masassanin shi in ka ce bari baka bashi inda a ce tausai gare shi dan kasar gaba zai kururuwa ba tura maza